Barka da zuwa tashar Official Ali Edosh. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel din, ka danna mana subscribe, haka zalika ka danna alamar kararrawa, kai mana liking da comment a ƙasan wannan bidiyo. Kamar yadda DW ta wallafa a shafinta na Wikipedia, inda take cewa da misalin karfe 8 na safe, akasarin rumfunan zaɓe suka buɗe a birnin Yamai. Rumfar zaɓe mai lamba 1 inda shugaban ƙasa da sauran mambobin gwamnati da manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa ke kada ƙuri'a tasu. Bayan kada ƙuri'arsu, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu ya bayyana gamsuwarsa da wannan rana wacce ya bayyana a matsayin tarihi, yana mai cewa, "Ina mai farin cikin kasancewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko a tarihin ƙasar nan da ke shirin mulki ga wani zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Abin alfahari ne ga siyasar ƙasar nan." Ɗan takarar jam'iyyar adawa Alhaji Muhammadu Usmane ya gudanar da nashi zaɓen ne a mahaifarsa ta Damagaram, a yayin da ɗan takarar jam'iyyar mai mulki Malam Bazoum Mohammed, wanda shi ma ɗan jihar Damagaram ne, ya gudanar da nashi zaɓe a birnin Yamai. Jama'a dai yanzu na ci gaba da yin tururuwa zuwa rumfunan zaɓe domin kada kuri'arsu ta birnin Yamai da sauran yankunan ƙasar duk a jinkirin da aka samu a wasu sassan Nijar na rashin buɗe rumfunan zaɓe da wuri. Hukumar zaɓen ƙasar ta Nijar ta ce ta kawo babu wata matsala a cikin tafiyar da zaɓen, sai dai ta ce ta bankaɗo wata manaƙisa ta neman shirya maguɗi. Lokacin da zaɓen na gudana a cikin tsanaki a cikin birnin na Yamai, inda aka jibge tarin jami'an tsaro a bakin rumfunan zaɓe da wasu manyan tituna birnin Yamai don ganin zaɓen ya wakana a cikin kwanciyar hankali da lumana. Wata sabuwa kuma, jam'iyyar adawa ta RDR Canji ta yi fatali da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ya baiwa Bazoum Mohammed na jam'iyyar PNDS tarayya nasara. Ta yi kira ga 'yan ƙasa da su fito su yi zanga-zanga. Kada ku manta, kamar yadda muka ce muku a baya, ku yi mana subscribing da liking da comment a ƙasan wannan bidiyo, kuma ku nuna mana farin cikinku ko bakin cikinku a ƙasan wannan bidiyo. Kada ku damu, ku ci gaba da bibiyan mu a shafinmu na wannan YouTube channel, wato Official Ali Edosh. Mun gode da kallo.